Aliyu mai zabar man sha bakwai sagin da kwara sannai gogaje. Sata aka dukan gambo gaje. Aninga kan bahin ka kobi ni sai aninga ba ta zargin midiya. Sai na san ba zalle idin yabo. Aneni goga sanni zai hagwai aneni goga sannai sanni mu nisan ba goga kwara kwara mai. Kurum a ba su sarkin midiya sata aka dukan gambo gaje. Iko ga yau da murtai si gaje. Iko ga san ba zalle idin yabo. Sata na musu musai marabudu. Kurum a ba sa nai gaza mu ka kawon gari yanka sata sai kira. Kurum a ba su sarkin midiya. Kurum a ba sa yoga ta yi maki kurum a ba sa sannai dinin hagu. Sata aka dukan gambo gaje. A ba sa kefi sarki midiya da mai tafitin sarki hagu. Sai na san ba zalle idin yabo. A ba sa musu sarki midiya na ciya ma ciya mu